Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani sunana Mustapha Abdullahi. Shine yau muka zo muku bayani akan darasin mu na biyu akan yadda mutum zai koyi waka a cikin wayarsa. To insha Allah yau shine muka muku darasi na biyu. Dan uwa idan shine wannan farkon ziyartanka YouTube namu, muna roƙon da ka zo ka danya mana subscribe, ka danya mana ƙararrawa, zo ka share ga yan uwa a gurguru ɗinka na da sauransu. Bari mu je kan darasin namu. Kowa ya san application inda muka ce jiya kowa je da dodo kamar haka, wannan Betnal application. Idan ka je ka bude shi kamar haka, zai nuna ka fuska kamar haka, sai ka bashi dama start. Idan ka je zai fara ka maka wannan fuska kamar haka. Kun ga fuskar application ya take kamar farko, bari in nuna muku ɗaya daga cikin amfanin sa ku gani, ku kalla, ku saurara ku ji. Wannan application na kiɗa ne, yadda za ka yi kiɗa. Kuna ji? Kuna ji? Kuna ji ganga ko? Yadda ganga ke kiɗa shi. Bari mu je can abu na gaba kamar nan wannan wurin bas din nan, mu ji shi kuma ya kalan kidan sa yake. Bari mu shigo wannan na gaba shi kuma. Bari mu zo mu shigo wannan legend din nan kuma ji. Kunji? To, tunda mun zo wurin kiɗa, ga kiɗa kuma ɗayan da ɗaya yake muna, to ya za a yi mai recording ɗin kiɗan da za mu yi? Ya za a yi mai recording ɗin kiɗan da za mu yi? Yadda za ka yi, idan za ka yi kiɗa ka yi recording, sai ka zo ka tausa wannan alamar jannan. Kana tausa zai fara recording. Idan ka suma kiɗa, kana kiɗa kana recording, in za ki stop ɗin kiɗa kai wani abu sai ka danya wannan gashi raki biyan nan da kana tausa zai tsaya, wanda yin tausa kuma zai tafi, za ka yi play tafi kuma ya ƙara gaba. To bari mu nuna muku ku gani, mun gani na tausa yanzu haka. Na play din shi na tsaye da shi, bari in ji. Kun ga dai yanzu gashi na yi kiɗa. To na yi kiɗa, ya za a yanzu in yi saving ɗin wannan kiɗa? Yadda za ka kai saving ɗin kiɗa, gaskiya application wannan na biya ne, na kuɗi ne, ba zai yi a free ɗinsa ba. Gaskiya application na kuɗi ne, sai ka biya kuɗi sannan ka je ka yi saving, zai baka dama ka je ka yi saving ɗin wannan kiɗa a wayanka, ya zama a cikin wayanka. To bari dai insha Allah za mu katsa wannan bidiyo yadda za ka je ka biya na wannan na kuɗi application. Idan kana so ka yi saving na kiɗa ka shigar da shi a wayanka, shine za ka zo ka tosa wannan inda aka rubuta jet din nan, gashi nan kuna ganin pro, za ka ga kwado alama application yana kulle. Kana zuwa sai ka tausa shi, in ka je ka tosa shi kaga alamun kuɗin da suke so a biya su kafin ka suma amfani da wannan application. Suna so ka biya su naira 1450 kawai. Shine yadda ka biya su, shine sai ka zo ka tosa wannan kuɗin. Kana tausa kan kuɗin, za su suna gashi nan debit card ɗinka na banki, ka ɗora musu lambobin card ɗinka na banki, sai ka je ka biya su. Amma mu za mu yanke bidiyon namu, idan kana so mu shiga mu je mu gani hanyoyin da zamu bi mu dauko muku wannan application kyauta ba sai an biya kuɗi ba idan zai yi. Zamu ƙara bincike sannan.
sai mun haɗe da ku a darasi na gaba.